Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan channel namu mai albarka mai suna Tambari Online Tech, wacce muke kawo muku abubuwan da ya shafi technology tare da online businesses. A yau ma mun zo muku da hanyar da za ka iya sa wayanka call forwarding ta yace he ka zaɓi wanda zai iya kiranka. Duk wanda ya kira ka ba lallai ya zo ba, zai zama kamar do not disturb ne, amma kuma yana da bambanci da do not disturb. Wannan duk wanda ya kira ka layin ba zai shigo ba, amma kai za ka ga kiran mutum kuma ko da wayan tana kashe. Ko da wayan tana kashe za ka iya ganin kiran mutum. So ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. Kamar yadda kuke gani, abin da za ka yi kawai da zarar ka zo za ka zo dialing call naka ne kamar yadda kuke gani, sai ka danna *21 kamar yadda kuke gani, sai ka danna star, sai ka yi 0000 guda 4, sai ka yi hash kamar yadda kuke gani, sai ka danna column. So da zarar ka danna column kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan, kun gani call forwarding kamar yadda kuke gani, registration was successful. So yanzu kenan kun ga gashi nan a nan sama kamar yadda kuke gani, gashi nan sun sa shi a sama. So kamar yadda kuke gani, wannan shine hanyar da ake bi a sanya wannan abu. Amma kuma idan kana so ka cire kamar yadda kuke gani, za ka danna ainihin kamar yadda kuke gani, abinda za ka danna za ka yi hash kamar yadda kuke gani, sai ka yi 21, sai ka yi hash kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka danna kira. Da zarar ka danna kira kamar yadda kuke gani, kun gani gashi nan call started kamar yadda kuke gani, kun ga gashi nan service has been disabled, sun daga shi kenan, ka fita daga wannan tsarin kamar yadda kuke gani. To mun gode da Allah. In wannan shine zuwanka wannan channel na farko, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.